annabi ya fi karfin mu. Alfarma kai mana, amma annabi ya fi karfin mu. na san alfarma kai mana. Alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Alfarma kai mana amma annabi ya wanda ya kaki sau mai da kasai bawa ba ya gano ka, bayan kara ya kowa ka dauke kowa ba ma shirka da lissafin kwakwalwa biyo ka ke Allah ya gaishe ka, ba Allah ne ba ba a raba su da Allah, rabu ya shuka alfarma. Ba san da ma'aiki yake kiran Allahu ya manta zara'u, shin kaiwa ya kake zuwa gun Allah kuma babu zara'u, bayan bayin ta ne mu muna tawagar ummu shirafa'u, sababa sharifi na jambulo shi ke iya sai ta zance mu. Alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Ya sha lugudan salati sa'an kudura ne bangaje shirka, kai ne kan ka zo annabawan Allah sun yi shelarka, ya jara kamar halittun da rabu ya yo kowansu ya bi ka, mai karfafan suna Ahmadu Aidu babu tsararka alfarma. Tunda annabi Musa ya ce ina ma zai zo al'umma taka, to tun daga nan na rude na ce komai Allahu ya baka, annabawa da suke kwaɗayin su fito a cikin kulawarka, wani annabi to aka yi wa kan sai me in naka bai naka alfarma. Amma annabi ya fi karfin mu. Ina budewa na kalli ɗakin sai na ga an rigaye ni, na ce me za na fara salati ko na karanta Kur'ani, kusanci na da kai mai gida shine manufa ya dame ni, kuma babu tsini da bara gare ni a san samu ka karɓe ni alfarma. Da na miƙe sai na ce assalamu alaika bin kiran Allah, da na kalla sai na ce assalamu alaika bin adan Allah, da na juyo sai na ce assalamu alaika take sai kwalla, na rasa me na fara kawai sallama nake ina kwalla. Assalamu alaika ya sayyidul a'la mai kauda annoba, assalamu alaika ya sayyidul akaram mai koriyar kuba, assalamu alaika ya albashiru nabiru min yi mace ba, mun zube a gaban ka ya shugaba albarka muka zo ba alfarma. Amma annabi ya fi karfin mu. In dai girma ne shi daga Allah sai shi ka ji girmansa, ba san da ake bin ilahu in dai annabi ba kulawarsa, wannan mai girma kaiwa kan bayan kai ya mijin hafsa, wake sa rabu aiki idan ba kai ba ubangidan Isa. Da wannan girman nashi yake kaunar mu ta yaya zan kwana, ban ma banki ba ya shugaban da na fassarwa iyayena, daga Allah sai kai mamallakin ruhin mu ta yaya zan zauna, ban bar shi ma ba mu da kunnan kaboki ka ji sakona. Alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Na takaice ma bayani a fadar Allah ya yi zancen mu, lokaci na wafati ku bibiya don ma ka ji ya yi zancen mu, madarar soyayya yake mana mu ya zancen kulawar mu, mun kasa mu sauke haƙƙinsa yaya Allah za ya dube mu alfarma. Dan Allah mai gida karka bar ni da kaina dan ba zan kai ba, dan Allah mai gida karka bin nisa ba kai ba zan sha ba, wallahi da kai na dogara ba na abin da ba za ya kare ba, da mutuncin zara'u shugaba ka kira ni Madina na tuba alfarma. Amma annabi ya fi karfin mu. Shi ne na ji aljanu na yabo a gare saboda kyawun shi, shi ne na ji tsuntsuwa ta yi murna saboda ta ci kyautar shi, rannan da barewa ta sha wuya daɗi ta ji ta kirawo shi, ya zo ya taimake ta manzon Allah kuma bai tsaya nan ba. Dan kai ne shugaban duniya da kiyama sha kira nura, me sa Allah salati biyo ka ke yi sai a san tsira, wanda rabbi ya rantse da shi ya ce haske na ne a bazara, san babu halittar da za ta barka ce mata gobe ta tsira. Alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Wanda mai girman ake magana in dai ga annabi na nan, shi ke iya bawa Allah ya bawa halittu ka ji zancen nan, da annabi Adam yana da rai shi ne hujja baitin nan, ran aurensa da Hawwa sunan annabi ne sadakin nan alfarma. Mun gode ya buwayi da wannan kyautar
wuce kowa, dan sai ka bi za ka tsira shi ne a alakan kowa. Ba mala'iku ba har aljanu sai sun bi rasulu dacewa. alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. Idan na roƙi Allah salati gun sama zai ki karɓa ba, to rabbu kayo salati iya adadin ka ba zai iyaka ba. Gun kairil kalki mai matsayin da halittu ba su samu ba, dan shi aka ba wa girman da har abada ba zai bisashe ba. Alfarma in dai ni naka na shugaba ka kula ni saboda girman ka azurta ni da kayan yabo kuma ba sha albarka. Wallahi ina cikin yanayi manzan Allah kulawarka ita ce za ta fidda ni gunci kai mun saboda ƴaƴanka ya alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. dan Allah shugaba kar ka bar ni da kaina da zuljudi, ba zan iya rayuwa babu kai ba, kar na zamo kamar rodi. Ka yalwata rayuwa ta da kai yaɗa ka ƙara ban buɗi, ka zamo mun garkuwa mai gida kar wuya ta sani na faɗi. Alfarma laula wala quwwata aikin nan ba ƙarami ba ne hayya, mu danna ƴan uwa mu sa kai kar wuya ta saka kai baya. Ka tuno mana ɗan uwa wa muke bi annabi ne uban gayya, suna na abba sojan ka in ka tsayan ba zan yi kuka ba. Alfarma alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. na san alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. mu dai alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu. alfarma kai mana amma annabi ya fi karfin mu, ya fi karfin mu manzon Allah ya fi karfin mu. A ƙara salatai gun annabu